girmansu da hankalinsu ga sun hito gidan daraja gida na annabta amma sanadiyar hasada jiyan da ake wasa da kwakwalwarsu jiyan da ake rena masu wayo duk wannan abin da suka yi tun daɗewa tsawon shekaru shi ke bibiyar su ga su suna ta samun wulakanta saboda haka a rayuwa kana iya yin wani abu da zai ci gaba da bibiyar rayuwa ka wallahi har ƙarshen rayuwa kai kana iya tafka wani abun kunya da ba kai ba dan da bai zo duniya ba ma baka kai ga haihuwar shi ba wallahi sai an haiho shi an goranta mashi wannan abu a lokacin da kake rayuwa bari tuno mutuncinka a matsayin wai mutuncinka ne naka kai kadai a'a mutuncinka ba naka bane kai kadai darajar ka ma ba taka bace ita kadai akwai waɗanda ba su kai ga zowa duniya ba suna da alaka da mutuncinka suna da alaka kuma da wulakanta ka in ka wulakantar da kanka saurara ka ji yanzu kane kawai ka tafka wani laifi a gwada mutum a ce wannan shine kanan barawon nan daraja ce yaya a nuna a ce kaga wannan yayan wanda ya hoshe nan ne ba ku ga sun yi kama ba ayin ka gansu kamar an tsaga kada mutunci ne ga wannan mutumin mu je kan uwa wadda ta haihi wannan mutum cikin mata tana da mutunci tana da kima ta maganganu yadda take so ta yi hira a ban dariya kawai in ɗanta ya tafko sata an tsinka mata laka ba za ta sake cikin mata ba ba za ta ji daɗin rayuwarta ba an saka mata wani soki ko zanne ake ana cewa to ai wannan barayin su suka addabi garin nan tana zanne za ta ji daɗi to kaga kai kaje kai abun nan haka kawai ma da wata kawai za a ce ai akwai wa barayi wurin nan haka nan ka hana ta yi rawar gaban hantsi haka mu je ga mahaifi da yake gwagwarmaya ka je kayo sata ko ba a kama shi ba kawai a ce shi baban barawo ne matsala ne to mu tafi zuwa ga mata wadda ka aura wadda take zaman ka tana zuwa cikin mata ita ma ta ɓoye ta yi harkoki ta yi rayuwa cikin jin daɗi ta saki jiki sai kayo sata ka rusa mata mutuncinta to uwa uba sai 'ya'ya waɗanda za ka haihuwa su kan a gabansu ma hirar ɓarawo ta gagare su har abada ba za su zagi ɓarawo ba kuma ba za su faɗi aibin ɓarawo ba kuma ba za a zo gaban su a magana ɓarawo ba ko ba baban nasu ba haka kawai aka ɗauko magana ɓarawo su ba su da iko su sa baki kuma magana su je wani wuri su yi tanka in tanka da wani hajjira zai yi kawai a fara wannan magana ya ce to ni dai na gode ma Allah babanmu bai taba sata ba kuma ina tabbatar maka duk wani mutum mai alaka da kai tun daga kan suriki kan kowa wannan abin da kai ka wulakantar da gabaki ɗayan al'umma saboda haka kakkai wasa da mutuncinka ba naka bane kai kadai haka kuma in kai daraja kai kima yanzu in kana da daraja kana da kima kawai aka nuna ka da an ce wannan kanin wane ne to wannan kanin da aka ce kawai na wane yana da daraja yayan wane ne yana da daraja in dai shi mutumin yayi mutunci yayi kima ya mutunta al'umma yana rayuwa mai kyau to wannan abin kawai da aka faɗi wani sai ya ci wannan daraje zaka je wani wuri dalilin wancan a mutunta ka adarata ka shi wancan bai ma san an yi ba kenan kada dan adam ya rika wasa da mutuncin shi shine yanzu an yanke masu kauna cewa ba za su samu ƙananan nasu ba shine falan mastai asu minhu lokacin da suka yanke kauna dangane da kama Yusuf dangane da samun Yusuf sun yanke kauna akan a basu Yusufa sun tabbatar abin ba zai yi ba shine falan mastai asu minhu lokacin da suka yanke kauna dangane da wato shi kanin Yusuf din kenan nake so in ce sun yanke kauna dangane da a basu wannan kanin Yusuf din